Assalamu alaikum. Karin magana goma da ma'anansu a cikin harshen Hausa. Rome wasn't built in a day. Zafin nema baya kawo samu. Ko kuma ba a samun arziki da dukiya a dare ɗaya, yana ɗaukar lokaci. Don't bite off more than you can chew. Idan za ka tuna ramin wuta, to na daidai da kai, kar ka tuna wuta na daidai da kai. Two wrongs don't make a right. Jarumta shine idan aka maka abu, ka yi haƙuri ba wai haramun da kuka da ba. Two wrongs don't make a right. Wato kuskure biyu ba zai zama to daidaito ba a tsakanin al'umma. Na uku, money doesn't grow on trees. Kuɗi baya tsira a ƙasa. When in Rome, do as the Romans do. Idan ka je ka ga dare suna yawo da jela da suna al'amura, wato duk inda ka je ka samu mutane da biyan da suke a za ka mai samun tsari ba. Too many cooks spoil the broth. Idan dambu ya yawa baya jin wato idan kuka taru da yawa kuka ci za ku yi abu ɗaya, wato kamar za ku dafa abinci goma su ce za ku dafa abinci na lokaci ɗaya, to abincin ba zai yi kyau ba. Try while the iron is hot. Wato ka yi amfani da dama a lokacin da ka same ta. An early bird catches the worm. An early bird catches the worm. Da safe ake kama fara. Don't judge a book its cover. Ba a yanke hukunci a duk. Learn to walk before you run. Da rarrafe akan tashi. Da yau sai mun haɗa da gaskiya gaba. Sana na babu kuma. Salamu alaikum.